rayuwa da sartse zance yabo tukwicin bege ba zai yi tasiri ba. Mare ido kura ya taɓa ba zai gane ba, shi arziki inda da akwai shi tuba a ɓoye ba. Da ma tsaya daidai matsayin ku haka bai dace ba, ita ƙarya fure take ba mai ƴaƴa ce ba, su kwa ƴaƴa kiwon rabbi ne ba da sangarci ba. A musulunci ita fatsafta cikar imani ce, matar gida jigon gida ba da ɗaukar ziga ba. Shi zaman aure sai haƙuri ba da tashin ba, sai da ƙarfi ake ɗaga ƙarfi ba da lalaci ba, sai da ikon ƙara aure za a daɗa a duba. Wallahi daji abin da kake tunani ba haka bane ba. Abin da ka gani yanzu wallahi ba abin da kake tunani bane. Wato Allah samani ina so ka gane tun daga lokacin da ka fara neman auren yata Madina, duk iya binciken da na gudanar a kanka ban taba cin karo da wani labari da ya kama da kana da sai maganganun da suka biyo baya da matar ta ce kuma ta sanar da yau ni idanuwa na sun nuna man na gani ni da ke Allah ce san abin da yake akwai ban san abin da za ka gaya ba haka da daji amma abin da yake tunani shi ne abin da ka gani yanzu wallahi tallahi daji ya zo ne kawai ko business kuma duk irin wannan abubuwan ni ban sani da suke faruwa ba sai abu ya zo ya kita ba shi ba tsammani wallahi tallahi daji amma ba ni ne nake yi don sarran zuciyata ba wallahi yana zuwa ne kawai ya faru haka nan yana zuwa ya faru haka wannan yarinyar mara mutunci da ganin ta ba mai tarbiyya ayya ke riga
idanunta a tsaitsaye me ya haɗa ka da ita ka dubi bai da ta zo gaba na jabu haka ne daji ba wai ina jayayya ko ina musu kai bane ba ta zo ta same ni kuma yarinyar nan daji wallahi tallahi ba san ta nake ba ita ke zo office na tana samu na yanzu ma tana ganin so na take ni ba san ta nake ba wallahi ta zo tana ta makalkale ni ka gani to ba yadda zan yi ka san idan mata akan suna son abu idan su rufewa yake su ta aikata abin da ma bai kamata ba sambani kana so ka baje kanka ka sauke mutuncinka a waje da zan maka wata tambaya Alai Samani ka san Allah zan tambaye ka tsakaninka da Allah me tsakaninka da wannan yaro ga mu Daji ko da a ce da baka tambaye ni ba san ga yama tsakanina da Allah wallahi tallahi daji yarinyar nan tsakanin da Allah auren ta zan yi kuma na rasa ta yadda zan yi bayani amma wallahi daji ni ban taɓa neman macin da ba ta ba tun da nake Alai Samani wannan maganganun da kai zan faɗauke su kuma na yarda da su tun da kai ka faɗa da baki a nan ne maka fatan alheri idan har da gaske kake yi to idan wannan aure tsakaninka da wannan yariyar alheri to Allah ya tabbatar da shi idan kuma ba alheri ba ne Allah ya musanya wa kowa da alheri kana nan a matsayin kawo ne kuma ina sanar da kai cewa yanzu idan na koma gida an jima zan ɗan koma karka in dawo ma da ita mace zan maka bayanin da zai kwantar maka da hankali shi sa duk abin da ta gaya maka na kan bi shi cikin natsuwa da kwanciyar hankali domin tabbatar da gaskiya da Allah ya maka albarka a ci gaba da kiyayewa ka ji ko daji na gode kuma ina fara da kiyaye gida na kuma sai ka ba na gode bare da gaskiya kana ji na a kiyaye ka insha Allah Allah ya kiyaye don Allah ina son ki gane cewa ba wai zan ƙara auren nan bane saboda kin gaza akan wani abu ko ba ki mun abin da ya kamata. Ba na so. Kar ka ce komai, ba na son ji na ce. Ka rufe min baki. Na ce ka rufe min baki ka fita a ɗakin nan kawai, ba na son ganin ka. Ban san jin muryar ka, na ce ka tashi ka fita. Mare ido koda ya taɓa ba zai gane ba, shi arziki indai da akwai shi to ba a ɓoye ba, da kwa tsaya daidai matsayin ku haka bai dace ba. Ita ƙarya fure take ba mai ƴaƴa ce ba, su kwa ƴaƴa kiwon rabbi ne ba da sangare. Yawa kuma kana min abubuwan da wasu masoyan na suke mun eh? Wai me yasa kike rena duk wani abubuwan da nake yi? A ta tunanin ina iya bakin kokari. Da fa kana yi, da tare na ce
Wa nake gani kamar Maryam Hamles? Ita ce? Tare da mayan nata ba mata zo ai kullum aiki ɗaya kenan suna like. Ai kun san mayar hoto ce. Ba ta wancan studio ba ta wannan studio tana daukan hoto daga ta tura wancan sanata ta tura wancan ministan haka dai ta iya. Ba ta da wani aiki sai turan hoto. Akwai nasara. Kuma ta manya. Gaskiya ne. Kuna jin daɗi a garin nan fa. Manyan yara, dama ana ganin ku? Ana ganin mu, amma fa idan an neme mu. Dama kina garin koko in ce kina ƙasan nan? Kaga sai wani sheki kike yi na daban. Wallahi bana garin nan, ina Abuja. Jiya na dawo, na kusa kai wata 4 a can. Mutan Abuja. To mu shine ba za a dauke mu yaushe wai za a dauke mu akai mu Abuja nan ne. Abuja ne wani bako? Dalla can ba mu da ko sisi a cikin layi muke kullum. Gaskiya ne. Hamlet, harka ta yi harka. Sai ma kin faɗa? Ban yayi. na zauna mu je ko? Matazu. Na. Ba dai karamin hotel din na kwana a jiya ba za ka mayar da ni. Haba, ki bari ki ga gudun ruwa na mana. Abin da ke faruwa akwai kayan da na manta ne a cikin hotel din. Na kira su mun yi magana sun ce sun ajiye mun zan je yanzu in karba. Gara hakan saboda na lura da kai tun da nake da kai kullum kokarin ka kai ni kurin da na fi karfin shi ka cusa ni inda class din ya wuce. Ina sanar da kai kuma magana ne ba. Kin san kin fi karfin haka a wajena. Ba zan taɓa yi miki abin da ba kya so. Yanzu haka ma abin da ke faruwa na sa a yi miki odan 206 ta sabuwa kar. Ni Hamlet, me za ka ba wa cutar 206? Ni ko ilin tambaye ka mana. Wai ya labarin iya ku an ganta? Ka kai dai bari kawai kaji. Ba irin neman da bai ba mun duba ko ina duk inda ya kamata amma wallahi ba iya ba labarinta. Subhanallah, Allah bayyana mana ita. Allah bayyana mana ita. Ni ko ilu da zan baka wata shawara mana. Me zai hana ku danganta wannan al'amarin da gidan rediyo? Ku ba wa gidan rediyo cigiyarta domin watakila Allah zai iya sa a samu wani wanda ya ganta kaga watakila aida ce ana. To wannan ma shawara ce. Kuma zan je duba dai zan yi shawara. Insha Allah ina ganin hakan mala'i. Yawa wannan fa Ili kenan. Ili ai Saudat ce. Saudat sunanta? Sunanta Saudat. Saudat ba saura ce. To amma dai a yanzu ba ta da aure. Saudat ai ba zaura ce. Wato Saudat da kake gani akwai kamun kai da ladabi da biyayya. Akwai girmama na gaba da ita. Wato uwa uba ma da ban gaya ma ba wato shine ba ruwanta da abin duniya da kake ganin ta. To alhamdulillah abin da za a yi za mu yi magana bari sai na dawo cikin hayyaci na tukunna. To ba matsala bari duba ruwan nan ko bari kira masu ruwan nan su karo mana ruwa. A satin nan ma 406 nawa na kyautar da su ballantana ka ce mu wani 206. Mata sanin kanka ne fa ni fa na fi karfin ka fa banda cewa kai ne na farkon namijin da na fara so in tasu da na fi karfin in tsaya da kai fa ka fa san wa'anda nake harka da su fa. Wai 206 Ni ana wa tunanin kamata a ce da na ce na sa ka miki 206 ni ana wa tunanin zan ga farin ciki da fuskanki. Yaba kyauta tukuici
iya bakin kokari na iya karfi. Dalla dakata. 206 ne bana so karka ƙara min irin wannan kyautar bana so. Wai me yasa in na miki kyauta ba kya irin gwada alamomi na nishadi? Ban san yaushe zan fara miki kyauta ki fara godewa ba. Abin da yasa kyaututtukan duk da kake min kananan kyautukan ba irin kyautukan da ni Amlet ake ba wa. Ka san da na fi karfin su. Shikenan yanzu kalla kin sa gumi ya koma. Kin tashi hankali na duka. Da gumanka na ganka. What's wrong with you? Why are you always on my neck? No, I have this. Why do you like blocking my ways all the time? I'm so sorry. I have this for your time. And this for your response. Please, have that. You can call me Nick. My friends call me Nick. Nick. Ya sunan ka na gaskiya? Zan gaya miki nan gaba. Ina da gida, ina da motoci, ina da pets, that dog and cat. Okay? You can get this also. When you need help, get kira ni yanzu. I'll scoop you up. When you're done, I'll pick you up. Cars and motors indeed. Thank you. But let's talk now. Rayuwa da sartse zance yabo tukwicin bege ba zai yi tasiri ba. Taɓa ba zai gane ba shi arziki inda da akwai shi tuba a ɓoye ba da ma tsaya daidai matsayin ku haka bai dace ba ita ƙarya fure take ba mai ƴaƴa ce ba su kwa ƴaƴa kiwon rabbi ne ba da sangarci ba. A musulunci ita kwatsafta cikar imani ce matar gida jigon gida ba da ɗaukar ziga ba shi zaman aure sai haƙuri ba da tashin ba sai da ƙarfi ake ɗaga ƙarfi ba da lalaci ba sai da ikon ƙara aure za a daɗa a duba.